agurguje engineer Sani Indanusa mutun ne wanda ya rike matsayi tun daga state level yayi GM yayi farm sec na water board Niger state ya kuma yi commissioner na works and housing a Niger state at federal level kuma ya rike matsayi na sports minister lokacin yar adua Allah ya ji karai so a takeice dai daga dan abin da muka fadi akan shi mutun ne wanda ya samu experience sosai a wurare da dama kuma shi kamar yadda ake cewa zaguru gaskiya mutumin kirki ne yana da san jama'a ba wai sai kai kana da hali ko kai mai arziki bane yana jan kowa a tare da shi kuma muna saran da cewa in Allah ya dai samu wannan matsayi na gwamna sai kawo wannan experience yake da shi at state and federal level ya zai kawo shi state level din nan ya kuma daukaka wannan jaha ta Niger state insha Allah muna sare da haka kuma ko a yau ake taron nan da lokaci ke kurewa ya nuna cewa ba abin damuwa bane ya zo dan wannan taron ne ya shirya ya zo mu wannan taron kuma ko da ana bukatan shi da ya zauna har zuwa gobe zai iya kai ya kai gobe wannan maganan da ya nuna cewa shi mutum ne wanda he's committed to abin da duk zai saboda he can sacrifice his time his resources his energy ya ga cewa yayi abin da ake expecting yayi har fiye ma da yanda ake abin nan so muna sare da in Allah ya da idan Allah ya bashi nasaran samun wannan matsayi na gwamnan jihar Niger muna sare da in Allah ya da zai yi abubuwa wanda zai kawo ci gaba sosai mu wannan jaha